بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على النبي الكريم أما بعد توحيد سونا يد سيبوبي توحيد الأسماء والصفات واتوكد يتألى أتكين سونا ينسى يد سيبوبينسا تنبيع شنزي يوني مكمن تألى دوين دقا تكين هاليك تنسى أمسى سبو دا الله تعالى يا كد يتكين سونا ينسى يد سيبوبينسا كما توحيد كد يتألى تكين سونا يد سيبوبي شيني قدر كد يتكر الله سبحانه وتعالى دا تكا ta kowace fiska a cikin sifofin girma da daukaka da kyau wanda ba wanda yake kama da Allah ko yake tarayya da Allah a cikin su ta kowace fiska kuma tauhidin nan shine a kadaice Allah a tsarkake Allah ta'ala daga dukkan na ƙasa da aibi da kuma kamantacce niya da halittunsa a cikin abubuwan da wato sifofin sa ne da yake banta da su Allah ta'ala yana cewa babu wani da yake makamancin Allah laysa kamislihi shay babu wani abu wanda makamanci ne ga Allah wa huwa as-sami'ul basir kuma shine mai ji mai gani a cikin fadin sa babu wani wanda yake makamanci ga Allah akwai raddi ga masu kamantawa ko misaltawa kamanta Allah da halittunsa ko kamanta halittun da Allah akwai raddi a gare su a cikin fadin sa kuma wa huwa as-sami'ul basir nan kuma akwai raddi ga masu ilhadi da kuma ta'atili wato wofintar da Allah subhanahu wa ta'ala gabarin sifofinsa ko kuma karkata sunaye da sifofin nasa don haka sunayen Allah gaba ɗayan su dukkan su masu kyau ne sun kai makura wajen kyau sifofinsa kuma dukkan su sifofi ne na kamala ayyukansa kuma dukkan su hikima ne da maslaha da adalci da rahama sunayen Allah da sifofinsa wato tauqifiyya ne abinda ake nufi da tauqifiyya dole dai sai nassi aya ko hadisi sun tabbatar da shi don haka ba ma tabbatar wa Allah ta'ala suna ko sifa sai wanda alqur'ani da sunna suka tabbatar da shi ga Allah din sai mu tabbatar wa Allah abinda Allah ya tabbatar wa kansa kamar ilimi da hikima da ji da gani mu kore wa Allah subhanahu wa ta'ala abinda Allah ya kore wa kansa kamar mutuwa da barci da gazawa da mantuwa kuma sunaye da sifofi ma'anansu sananne ne sunaye da sifofin Allah in an faɗi ma'anansu mutane suna sani suna ganewa amma kuma kaifiyar siffantuwan Allah da waɗannan sifofin wannan kuma mutane sun jahilta saboda an tambayi Imam Malik dangane da daidaitar Allah a saman al'arshin sa istiwa'ullahi 'alal arsh sai yace daidaitan ba abu ne da muka jahilta ba kalma ce ta larabci mun san ma'ananta yaya kuma ya daidaita wannan kuma kokolorin ba ta iya riska ba imani da hakan kuma wajibi ne tambaya akan hakan bid'a ne kuma abinda ake kiransa ilhadi a cikin sunayen Allah ko sifofinsa kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa a cikin suratul araf shine shirka wa Allah subhanahu wa ta'ala kamar a kirkiri wani suna da za a sa a gumaka daga cikin sunayen Allah kamar wanda suka kirkiri Lata da Uzza daga sunan Allahu da Al-Aziz haka kuma a sanya wa Allah sunan da ba sunansa ba wannan shi ma ilhadi ne cikin sunayensa kamar yadda nasara suke kiran Allah da sunan uba al'ab haka kuma a wofinta ko a cire wa sunayen ma'anoninsu da sifofinsu wannan shi ma ilhadi ne cikin sunayen Allah don haka duk wanda ya yi imani da sunayen Allah da sifofinsa to zai yi aiki da abin da suke hukuntawa kamar wanda ya yi imani da cewa Allah masani ne to sai ka ga ya yi ikhlasi wa Allah ya tsarkake wa Allah ta'ala bautarsa da addu'o'insa a asirce da kuma a bayyane wanda ya yi imani da cewa Allah mai hikima ne to sai ka ga ya miƙa wuya wa Allah ɗin cikin shari'ansa to haka dai kowane suna idan mutum ya yi imani da shi to zai yi aiki da abin da yake hukuntawa kuma duk wanda ya tsarkake Allah ya kadaice Allah cikin sunayensa da sifofinsa to sai kaga yana roƙonsa da waɗannan sunaye Allah ta'ala yana cewa walillahil asma'ul husna fad'uhu biha sunaye mafiya kyawu na Allah ne sai ku roƙe shi da su sa'annan ku bar waɗanda suke karkatar da sunayensa suke yin ilhadi a cikin sunayensa za a sakanta musu da abin da suka kasance suke aikatawa aya ta 180 a cikin suratul araf wallahu ta'ala a'lam